gwamnati ta yana zalilwanta ko'ina da UPE ilimin firamare. Masayan yara karatu maza da mata birni a ƙauye da iya zan ilimi a samu ko'ina. Masayan yara karatu maza da mata birni a ƙauye da iya zan ilimi a samu ko'ina. Bada ilimin firamare kyauta an ƙago shi don mu bar yawon izika kuma mu bar zaman banza jahilci da ɗan uwan nan nashi talauci a gan su mun kame doka mun dunkule su mun daure mun sa su rijiya. Bada ilimin firamare kyauta an ƙago shi don mu bar yawon iska kuma mu bar zaman banza jahilci da ɗan uwan nan na shi talauci a gan su mun kame doka mun dunkule su mun daure mun sa su rijiya. Wannan ministare wancan ministare duk ministaren education shi ne gabansu saurara ne sai ministan gona ke bi mai saboda inda ya ga ilimi ga abinci a ta samu ko'ina. Amerika da Ingila duk ƙarfin arzikinsu tushe na ilimi duk ƙasar da jahilci yamma mai ta babu alheri a cikinta yanzu ga shi gwamnati ta yi mana jagora ga dawo ga nono ta ba mu ga ruwa ga luddai ta ce mu shawura ya kyau mu komo tankara wajen damun nan kan yayi wuya. Gwamnati ta nabe lalwanta ko'ina. Furta! Gwamnati ta nabe lalwanta ko'ina. Aikin yufi cikin ƙasa abu ne mai kyawo kwarai-kwarai domin sanda ce ta kore jahilci. Jahilci da abbatin tsoho mai jawo mutum ya kai zaɓar rami ya tunkuta. Gwamnati ta yi nufin ɗamra garkuwar yaƙi, san sam taɓa da jahilci. Mi abin digarta shiryawan makarantun da ta yi ƙauyuka har sashenta alƙalin malittawai ta gira gaba ɗaya ta sojan samalami. Gwamnati ta nazar lalwanta ko'ina. Gwamnati ta nazar lalwanta ko'ina. Aikin yufi ba shi na nufin ilimin boko ɗai ba har da gyaran addini tun da gwamnatin tarayya koyaushe ba ta wata addini ya mutu. Da ina da mota mai tandu, da ina da mota da sai nawa jihar gado gwaran gadi gari. Ni mai tandu da ina da mota da sai nawa jahanmu dogon rangadi gari da ƙauye da birni duk in bi in hada masu wanga shiri da gwamnatin ta kawo shi don ta jawo alheri shi lullube mu sannan kana ƙasashe na duniya manya ita dai san ta kai mu zan zo da mu da su.
taro UPE za shi soma aiki daga watan tara cikin 76 kayan lokacin 79 ko ɗanwa ƙasarga ko jikanwa an shirya ko baranwa gwamnati na ba shi ilimi kyauta mu yi ilimi ƙasar gadon ɗaya jahilita ta barkace. Ta take dabar mana yankin ƙasar mu shi kuma alheri ya hita. In ba don ilimin zamani yana taiwa ba yana ƙaruwa. In ba don ilimin zamani yana taiwa ba yana ƙaruwa. Gwamna ba shi zuwa ƙauyukanmu sai dai labari, yanzu ga shi gwamnoni na jihohi suna ta yawon ƙauyuka har suna ta ce mana me kuka so wanda za shi amfani jama'a ga ƙauyukan ku koma ne a zo a yi kuna musu da makahi har da marayu jihar ga duk gwamna ya ce ba da ilimi kyauta sai ya kai gare su inda yake karin su sun isa shiga wannan tsari da an kari helikoptocin UPE nan jihar mu sai an rugungu mutum 1,100 ne da biya a gare su UPE an ce su rarraba ko gwandu mutane 2,000 ne har da 770 kuma an ƙara da shidda gwandu gwandu UPE an ce su rarraba Sokoto na da mutum 11,000 har da 900 kuma da 50 an ƙara da shidda Hausa UPE an ce mu rarraba ya wuri na da mutum 400 da ko 27 a gare su UPE an ce su rarraba su kawo zuru mutane 700 ne tare da 63 UPE an ce su rarraba ni dai na wazato azuzuwan state ga zaton da ne kai kusan 5,000 ne to kuma duk kowane guda yan yara 40 garai ayyana lilwan da ko'ina da gwamnati ta yana belirwan da ko'ina sun ji mutanen birni da ƙauye mai tandaye ya gargade ku kan sha'anin ilimin nan na yara don Allah dangi mu kokara musayan yara ka ratu saboda dai shi ne tsani sai da ilimi aka komi in mun lura don shi ne injin mu ba sake